Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo wanda a cikinsa zan yi ƙarin haske da kuma fassara dangane da abin da mafarkin takalmi yake nufi. Baya a cikin wani channel na yi fassara dangane da mafarki da sa takalmi da abin da mafarkin yake nunawa idan mutum ya ga ya sa takalmi ko kuma ya ga takalmin ya kasa kai da ƙafansa, wanda a cikin wannan channel mai albarka na yi fassararsa a baya. A yau na sake dawowa da ƙarin bayani dangane da a yayin da mutum ya sa takalmi a ƙafansa sai kuma ya ga takalmin ya tsinke. To a yau zan yi fassara dangane da wannan mafarki da abin da yake nufi. Idan yau ka ziyarci wannan channel sai ka daure ka yi subscribing ka yi liking ɗin bidiyo domin ƙarfafa mana gwiwa, hakanan kuma domin samun karatuttuka ko kuma ilmomi na fassarar mafarki da wasu sirruka da za mu ba da a nan gaba ko kuma don samun waɗanda suka gabata a baya. Mafarki da tsinkewar takalmi yana shafar al'amuran mai mafarki bisa ga yanayi da ya tsinci kansa a wannan 'yan lokuta ɗin. Idan akwai wani muhimmin al'amari wanda mai mafarki ya sa a gabansa sa'annan ya tsinci kansa da irin wannan mafarki, to yakan iya dubawa ya ga wani al'amari ne mafi muhimmanci a gabansa, sa'annan kuma a wannan lokaci idan ya ga ya mafarki da takalmansa sun tsinke, to yakan duba wannan al'amura ɗin sannan ya yi hukunci da wannan fassara ɗin. Don haka akwai yanayi da ɓangarori mabambanta wadda mutum zai iya gani a yayin da wannan mafarki ya zo masa, zai iya duba wannan al'amura wanda zan yi bayaninsu daban-daban. Na farko, idan mutum yana hali na tafiya sa'annan kuma sai ya kwanta sai ya mafarki da ya sa takalmansa kuma takalman sun tsinke a ƙafansa, to wannan yana nuna masa cewa a wannan lokuta ko a satin ko a watan wannan tafiyar ɗin babu nasara a cikinsa, zai iya tsagaitawa, zai iya dakatar da wannan tafiya zuwa wani lokaci. Hakanan idan mai soyayya ne ko kuma yana neman soyayyar wata ko kuma yana cikinta, musamman ma sabuwar haɗi ce, misali mutum yana neman wata kuma sa'annan yana addu'a game da samun soyayya ta gari ko kuma mata ta gari da dai makamantansu ko kuma dacewa ta aure da sauransu, sa'annan sai mafarki ya sa takalmi ko takalma sun tsinke, to wannan mafarki yana bayyana masa cewa babu nasara a cikin wannan tafiya ko wannan auren ko wannan soyayyar. Hakanan idan mutum ya ga ya sa takalminsa sai yana tafiya ya ga sun tsinke kuma a cikin taɓo ko a cikin yashi ko a ruwa, sa'annan ya nemi takalmin ya rasa, to wannan yana nuna cewa zai rasa wasu abubuwa kamar abokanan hulɗa ko kuma wani ko aurensa ko matarsa zai rabu da ita. Mafarki da takalmi yakan ƙunshi muhimmin al'amari saboda takalmi a mafarki yana wakiltar tafiya ko kuma hanya ko kuma wani muhimmin abu wanda ke da muhimmanci ga mai mafarki. A rasa shi ko samun tangarɗa dangane da wannan takalmi, ma'anarsa yana shafar dukkan abin da mutum ya sa muhimmi a wannan lokaci, musamman a 'yan kwanakin ko a satin. Don haka idan muka fahimci mafarki da tsinkewar takalmi, za mu fahimci cewa mafarki ne wanda ke nuni da samun tangarɗa ko kuma matsaloli dangane da abubuwan da mutum yake ciki ko ya sa a gabansa. Don haka
dagulewan al'amura ko kuma lalace wasu abubuwa, mutum yakan riski mafarki daga Allah subhanahu wa ta'ala kan al'amarinsa domin ya gyara ko kuma ya yi addu'a domin samun mafita dangane da abin da ya sa a gabansa. A wasu lokuta wasu idan suka yi mafarki sukan tada hankalinsu, wani ya rikirkice ko kuma ya ce wannan mafarki kaitonsa ya shiga uku. Abin da mafarki ke nuna wa mai mafarki shi ne addu'a da kuma neman mafita ko kuma gyara wasu 'yan huji ko kuma wasu matsaloli da ke tafiya a cikin al'amuran rayuwanka. Don mafarki yana nuna maka cewa wani farin ciki ko wata matsala za ta shigo cikin al'amuran rayuwanka. Wannan an ba ka wata dama da ko wata satar ansa dangane da rayuwarka, wadda idan ka yi addu'a sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yaye maka. Mafarki wata hanya ce ta riskan saƙonni dangane da al'amura da ke faruwa da kai ko kuma zai faru da kai. Malaman mafarki sun yi bayani dangane da dalilan yin mafarki ga bawa. Yana samar da wani saƙonni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga bawa, duk da dai cewa an kasa mafarkai zuwa ɓangarori guda biyu. Akwai mafarki daga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai mafarki wadda shaiɗanu ke haddasa wa bawa. To menene ya za a yi a gane mafarki daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma mafarki daga shaiɗanu? To don haka sai ku kasance tare da mu, ku yi subscribing a wannan channel don samun irin waɗannan ilmomi dangane da mafarki. Sa'annan kuma duk da cewa mun yi bayani a wasu bidiyoyi da makamancin haka, idan wanda ya yi subscribing zai samu wannan bayani. Sa'annan kuma akwai bidiyo na gaba da za mu yi, za mu kawo ilmomi dangane da yaya mutum zai fahimci mafarki daga Allah subhanahu wa ta'ala, yaya kuma zai fahimci mafarki daga shaiɗanu domin tantance mafarkinsa na zahiri da wadda ba na zahiri. Don haka a yi subscribing a kasance tare da mu. Mafarki da tsinkewan takalmi yana wakiltar damuwoyi ko matsaloli da mutum ke samu a cikin al'amura muhimmi wanda ya sa a gabansa, aure ko soyayya ko zamantakewa ko tafiya ko rayuwa da dai sauransu.